Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Ina muku fata alkhairi yanzu ta musamman muna muku barka da sallah al'umma mu gabaki daya. Daga ni naku Umar Ustaz jinjina ta musamman da gaisuwa ta musamman barka da sallah. Insha Allah Allah ta biya ka Allah su kuma shahe mana gabaki dayan ku. Muna tare ku har yau da kullum wani lokaci ku kasance a tare da wannan channel mai suna Umar Ustaz TV. Sannan akwai sabon channel mai suna Mikiya TV. Wannan channel mai suna Mikiya TV channel na shi ma babba. Ka shiga cikin YouTube channel kan ka rubuta Mikiya TV za ka samu mu. Sannan ka rubuta Umar Ustaz TV za ka samu mu. Duka wannan tashoshi namu muna gudanar da su a kowane lokaci za ka samu abubuwa na nishaɗi da sauransu da ƙarin ilimi da abubuwa makamanta haka. Muna jiran ku sai in kun zo al'umma. Azza wassalam. Insha Allah.